To da zaran ka shiga cikin application ɗin za ka ga SMS login sai account login. To kuma shi account login shine wanda za ka shiga. Bayan kun shiga nan sai mutum sai ya sanya login details ɗin shi. Misali kamar a sa Hausa 0029 sai a sa password. Mutum ya sa password ɗin shi sai login in. A lokacin login dole ne zaman mutum data shi buɗe take. Wannan shi zai baka daman ka shiga. To yanzu ga shi ya buɗe har ya nemi in yi saving password ɗina. So ni kam na wuce wurin. To in ya buɗe a sabo, da ka ga an sa received. And aka sa received a nan to zai kama misali get. Kuma ƙarƙashin home muke. So daga ƙasa nan baki ɗaya akwai malatsai guda uku na home, task da kuma me. To in ya so daga nan kana da zaɓin ka latsa daidai gurbin nan da aka rubuta received. Duk da mutum sabo ne yana latsawa yana buɗewa zai ga an rubuta get. Get ɗin nan na nufin shiga. In ka shiga sai ka ga kalmomin da za ka yi aiki kansu. Wani lokaci za ka kamar ka latsa shi ya yi shiru ya ƙyale ka, yanzu duk na latsa shi. To sai ka dawo wajen task sai ka latsa task. Task na ƙoƙarin buɗewa. To ya kawo ka gurbin da kake. Gashi nan an sa supplement. Wani lokaci ana sa start. Ya danganta da yanda matakin da mutum yake bisan shi. Misali daga nan sai mutum ya latsa ko supplement ɗin ko kuma start ɗin daidai wanda aka bashi. Shi ma nan zai ta yunƙurin buɗewa. In ya buɗe kamar yanzu yanda ya buɗe sai aka rubuta abin ƙauna. Abin da ake buƙata wurinka shine ga taswira nan ta microphone. Ita za ka latsa sai ka ga rubutun na tafiya sai ka haɗa jimla da ita. Yanzu bari in yi ƙoƙarin haɗa jimla da abin ƙauna mu gani. Kun ga ina latsawa sai ce in ba wannan manhaja ko wannan application damar ya yi damar ya yi amfani da hoto, media da files ɗin da ke cikin wayata. Akwai hikima don ba za ta tai ga microphone ɗina ba sai idan na ba ta dama kana ta yi accessing microphone ɗina dan in yi magana ta ji. Sannan tana buƙatar bayanan da na yi ta ajiye su a media in a form of sound and wani kamar sort of graphic ta ajiye shi. So da haka sai in ce dai mu je zuwa. Ta ce record audio in ce mu je zuwa. To yanzu tunda ta ban wannan damar sai in sake latsa microphone in ƙoƙarin haɗa jimlata. To a daidai wannan matakin ne kake buƙatar ka kulle data wayarka. Saboda me? Saboda idan baka kulle data ba za ta yi ƙoƙarin yanzu ta ɗauki jimlar da kai da kuma tura a database ɗin masu kamfanin wanda dole zai ɗauki lokaci mai tsawo. Sai ai ta kakaniya da kai da ita sai ka ga aikin ya yi tsawo. Domin kana kulle data wayarka sai zamanto abin da ka yi recording nan cikin wayar zai tsaya. Har zuwa lokacin da ka kammala shi ko guda 50 kai ko 100 ko 200 ka sake buɗe data kana waɗansu ayyukan daban. So can kuma the background ita kuma tana yi sannu a hankali tana ɗaukar su tana tutturawa. Bari to in jarabta ɗaukai. Kalmar da aka bani ita ce abin ƙauna. To, na ƙoƙarta na rubuta kalma. To ban sani ba babu hayaniya ƙalƙashi sosai
ko jimlar ba ta hau ba daidai, to tun ina da wannan takoken sai in latsa broadcast. Broadcast shi zai ban daman ni in ji sautin, duk da ku ba za ku ji sautin ba saboda sauti na kawai za ku ji, ba za ku ji wanda ya fito daga cikin wayar ba. A duk duniyan nan ba ni da abin ƙauna kamar in ga cewa na hardace Alkur'ani mai girma. So na ji sautin amma kamar bai yi mani ba. To tun da bai mani ba ya kamata in yi? Sai in kawai sake latsa microphone. Da na latsa microphone zai goge tsohon sautin da na ɗauka ya bani sabon da zan yi yanzu. Kenan kamar na goge wancan na yi sabo. Bari in sake jarabawa. Ba ni da abin ƙauna a duniyan nan kamar in ga na haddace Alkur'ani mai girma. So yanzu kam ya ɗauku. To amma sadda nake yi sai kamar ina kamar kalmar na neman ta kubce mani. A irin wannan matakin yana buƙatar in da dama ka gyara shi ya zamanto ba ka kare ba a hanya, ba ka kuma maimaita wata kalma ba saboda kana ƙoƙarin haɗa jimlar. Yanzu bari mishi ɗiban ƙarshe. So yanzu kam ina jin cikin raina na samu natsuwa cewa a rayuwa ta duniya ba da abin da nake kauna kamar in haddace Alkur'ani mai girma. To tunda yayi na gamsu da shi sai in latsa next sentence. A cikin jimloli 27 da ake bukata in yi yanzu na yi guda, sai in latsa next. Ina latsa next ya ban wata jimla kuma daban, ɗan ban dariya. Yanzu kuma ana son haɗa jimla ne da kalmar ɗan ban dariya. Bari in ƙoƙarta haɗa wata jimlar da kalmar ɗan ban dariya. Na yi ƙoƙari na ga na haɗa jimlata kuma daidai gwargwado tana da ɗan tsawo. Ban yi ta doguwa da ta wuce sakan 15 ba, ban kawai ta ‘yar gajera ba in ce ƙanina ɗan ban dariya ne ba, don kama wannan ta yi ƙaranci. Duk da kake ganin shi yana da faɗa sosai, idan ana nishaɗi da zaman lafiya ɗan ban dariya ne na sahun gaba. To, na yi wannan jimlar sai na saurara sai na ji akwai kukan zakara sadda nake yi, kuma kukan zakaran ya shiga. Za a kwatanta shi a matsayin background noise. Inda so samu ne in sake yi daidai sadda zakaran nan bai kuka ba. Yana neman sa'a, ni ma ina neman sa'a kada ya kuka, kukan shi shigan mani. Bari in sake. To lallai kam wannan karan na yi sa'a domin zakara bai shiga mani magana ba, ya fita daidai. Duk da yana da faɗa sosai, amma Ahmad idan ana zanne ana nishaɗi to ɗan ban dariya ne na sahun gaba. To tun da ya yi, me ya rage mani sai in tafi wata jimlar ta gaba. Sai aka rubuta mani kawu. Ita ma sai in yi jimla da ita, in cikakkiyar jimla kamar yadda na yi na baya. Sannan a jikin fuskar na yanzu za mu iya ganin next sentence da kuma previous sentence. Wato ba previous nake so in ci ba, last sentence. Domin ina da damar in dawo in ji na baya, in ji na ɗan ban dariya, in ji na abin ƙauna wanda su ne na yi yanzu. Ko kuma in koma gaba in iska ɗan ban dariya ta in ji shi ko in gyara shi. Kuma in zan ji shi zan latsa broadcast ne, in zan gyara shi zan latsa microphone ne. Kusan shi wannan alaman na fundamental tone bai da wani tasiri a nan. Sannan ga kawu, gaban kawun ma akwai waɗansu. To amma na nemi in tafi wajen na gaba sai ce ai ba kai kawun ba, da haka bayan da za a yi ka tafi wajen na gaban shi. Sai na tsaya. Kenan dai ni yanzu na tsaya a wajen na kawu. To in na gama kamar yanzu wani uzuri ya taso min zan tafi, sai in sake buɗe
data ta, na buɗa suka ɗan yi jim, yawwa ya hau. To kawai ina iya fita daga application ɗin baki ɗayan shi, sai in tayi harkata. Yanzu kam na fita daga application, sai kuma in kulle data. Na kulle data to na gama da shi. Zuwa lokaci na gaba in na buƙaci sake yin aikin, nan ne zan sake dawowa in yi na gaba.